wallahi ku kin gurbu. Wani irin mahaukaci ne kai malam ko baka da hankali ne? To idan a turu kake na fi hauka na fi ka dattin kwakwalwa. Saboda tsabar rashin hankali kawai kana namiji kawai zaka zo ka kwashe ni a nan gurin mahaukaci ne kai. Wata yarinya ce muka firamani da ita, in dai muka haɗu da ita saboda jinin mu ya haɗu sai ta kurfe ni, ni ma sai in kurfe ta. Har girman mu a haka gabaki ɗaya haka muka taso. In na ganta kurfe ni, na ganta in kurfe ta. To shekaran jiya ta kurfe ni, yasa na to a guje na kurfe ki na ita nan ita ce, amma dan Allah dan Annabi ki hakuri. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawancin yan aljanna masu hakuri ne, kuma Allah da kansa ya ce inna Allaha ma sabirina, lalle yana tare da ni hakuri. To ki hakuri. Kamar ya in yi hakuri. Wallahi ba zan hakura ba sai kai mun ran koroso. Ta yaya zan muje ran koroso? Babu kida, babu gara, babu gurmi. A'a, to ai mutum mai tunani irin naka in dai zaka iya tahowa ka ga mace a hanya ka sa kafa kwashi da tunanin cewa wai wanda kuka yi makaranta tare ne. To ko da kida ko ba kida zaka iya rame a ci kai baka ga zubin ka bane. Kai yanzu har kida sai kai rawan koroso zaka bar unguwan nan idan ba haka ba sai ka ga gata na wallahi. An gama. Haka ake ran koroso. Kai ba fa haka ake yi ba. Ai gwana kurba banza wallahi. Me wannan dan Allah? Haba masoyiya fari nake miki. Fari. Da wannan uba idanu naka wannan kanne na suna gunna ai ka sa su faɗi su suma. Wannan irin su tsorata ko su suma, wannan da kike kallo wannan kallon razana yan mata yake. Allah wallahi shi fa wannan jarumin Hadiza Gabon ta samu rama har zama yan budurwa taraf, ke yanzu ba ki alfahari ya miki irin sa. Wannan nan? Yanzu haka ta gujin daɗin jikinta haka. Yanzu tsaf sai ta kwallo. Ke fa ko turmi ba ke dakawa ba. Mutumina kan mu ba kulle ke ba. Sha ba shashanci ba. Mi komin leda nan ta zubo mana abinci. Gata. Karbi ki zubo mana abinci. Me wannan? Ke a tunanin ki zo gidanku da muke dan in ji daɗin murya ki ne? Ai dan an dafa ne a gidanku ki kwaso mana ne. Ba mu wasa da cin abinci ba. To ba za a ɗebo ba mu an gaya maka baban mai na ka abincin dan a ci da ƙarfi irin ka ne. Ke kafacin wannan rashin kunya fa. Kai tarbiyyar da baka kenan. Ta gaya magana baka wanka mata mari ba ko na ma tarbin nan. A dakata zan ma ba dai mari bane. Baka ga yadda take dariya ba? Ta sha mari. Na ga uwa ka ko? In ce ka bare ta ka bare ni? Malam dan Allah ina ake iskanci a bada iPhone 17. Wa iyazu billahi subhanallahi. Mun so nake neman karba iPhone 17. Kina yar musulma kina wannan furucin? Kin ji ihun da mata fa suke yi idan suka je an so wannan waya mai suna iPhone 17? Kin ji fa uban da suke shiga. Waya bundi. Wai. Basha kai. Ke basha. Ji fa. Wayo. Kina ji? Amma wannan ba. Babu zina addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa saboda ya faɗa musu illar zina sai da ya haka ya rufe fuskar sa. Me riba ki? Kin ji an yi iskanci da ke an baki iPhone 17. Me riba ka? Ka je ka kada omo ka yi iskanci da yar wani ka ba ta iPhone 17. Me za ka ga ubangijinka? Abin da Allah ya turo ka kenan? Allah fa bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Mu musulmai ne, mu masoya manzon Allah ne. Ya kamata duk abin da Allah ya ce mu yi shi, abin da manzon Allah ya ce kan mu yi shi. Yanzu kawai ki je kina iskanci da wani a turo malaika dauki rayuwarki, me zaki je ga Allah? Da wata fuska ki kalli ubangijinki. Kai da wata fuska ka kalli ubangijinka. iPhone 17 din da ba za abin da ki da ita ba. Babu abin da ta miki. Da a ce kuɗi ba sa dauke mutum, da a bace zai mutu ba. Yau ina karuna, ina hamana. To dukkan mu wasu mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake daraja a gurin ubangiji. Yau ina manzon Allah ya yi wafati. Dan Allah dan Annabi duk wanda ya baki wannan shawara ki ji ai iskanci da ke a baki waya. Ba masoyin ki bane, ki hakura da wannan abu. Abin da yake da shi ki hakuri ki danna zuciyarki komai lokaci ne. Duk wanda suke wannan halayya Allah shirye su. Ba zan zage su ba, Allah shirye su. Ya Allah ka shirye mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka shirye ɗan uwana mata da suke wannan harkar. Ya Allah ka sa su gane gaskiya ne. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka taya mu shi arzikin su. Ka kalla kwanan. Ina ƴan uwana musulmai masoya manzon Allah. Wannan bidiyon fa naku ne. Yanda kuka sidi bidiyo na kuka kai na viral. Ƴan Facebook, ƴan TikTok, ƴan